ƴan maza na da sai nuna nuna kuke kaman wutar Ramadana lafiya kai kai baka san me yake faruwa a nan a gwon ba kan dan Daudu ya kake ce min kai ke zaka ce min me yake faruwa kai ke ba wannan bai san me yake faruwa ba ga mai me yake faruwa a kan dan Daudu to ƴan kidnapping sun ce wallahi ya fara kaman ƴan Daudu eh ba wani waye waye dan bura uba kowa namiji ne ya san kai